bismillah. Baba ta'awuna wa amabba gyara kinki sarkin yayi kake ka aje layi idan ka je lahiya Allah mai da ka gida lahiya baba alu yayi tahiya ne kuma ya isa lahiya ne idan hajje lahiya Allah mai da shi gida lahiya bakakin duniya maga ta kare da yakin lahiya maga ta kan daular Usmani baba ali mai koyar da nayi wa amaka sanata kilo kuma maliya maga ta kare da bakaki jamu dan bara da na ce musu ka iya kai tilo ne nan yake ka aje lafiya daga gida ana yi maka jiniya wata a wasu ka yi maka rakiya ga jirgi yake ta sama aniya ya sauke ka tarayyar Najeriya daga nan sai lamba wani ya ce ta aso ka yi mini rakiya baka ke kunke ta sama aniya har kun wuce Ifriqiya kadan sai ga ku a ma'aliya kai ka zagaye duniya baka ke a shiga Birtaniya ba a zo ka wuce Liberia baka ke kai sallah a Saudiya ka huta ka wuce Nigeria wai ina ai rage nan duniya baka ke ko ina ka biya ba a ka yi rubutun tinjiya baka ke ka biya allon kaya to yadda ka je lafiya Allah mai da kai lafiya baka ke yadda ka je lafiya Allah mai da kai lafiya baba idan na zo tinjiya sai aka ce kai tafiya ranga adin wuce ma'aliya kai da shugaban Najeriya sai na ji daɗi baka je alulace ka dawo lafiya baba yadda ka je lafiya Allah mai da kai lafiya baba yara ana kewa abu al'umman yana kewa yadda ka je lafiya Allah mai da kai lafiya baba ni na kewa abu al'auye na kewa da kaje lafiya Allah mai da kai lafiya baba inda kaje karka dade dan Sokoto ba mu da kowa da kaje lafiya Allah mai da kai lafiya baba ani a dai dan bar a dai inda kai komai daidai in ba ka da matsala dai zan so ku fahimta dai ruwa wanda ya buge ka shi ne ruwa ta kunji daidai da kaje lafiya Allah mai da kai lafiya baba baka ki kai muke so kai ke mana wanka da su da kaje lafiya Allah mai da kai lafiya baba da kai sarkin yamma to aka rike sakwata wata tas da kaje lafiya Allah mai da kai lafiya baba komai ka iya hauku da dama ko magiyanka sun ce yes da kaje lafiya Allah mai da kai lafiya baba oyoyo baba oyoyo baba alu oyoyo oyoyo baba alu oyoyo baba alu alela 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 ale barka da zuwa oyoyo sarkin yamma oyoyo baba alu oyoyo baba aluna oyoyo baba alu barka da zuwa baba aluna oyoyo baba aluna ka iska gida baba aluna oyoyo baba aluna ke warka da so ta kashar oyoyo baba aluna in ba ka ina muka saka kan oyoyo baba aluna kwanakin ga da kai ma mun jirgi oyoyo baba aluna din kai ke share oyoyo baba alu baba alu kuma kai ne ga atu oyoyo baba alu ba ka gumi ma ba ma samu oyoyo baba alu kai kadai ne ke jin kukan oyoyo baba alu sannan kai ke share haya oyoyo baba alu sabbatawa amu kai ne kuma oyoyo baba alu na ce kai ne kuma bar kuma dai kai ne ga atu baban mahadi kai ne hutun mu baba alu ne aikin baban lami kai ne hasken mu sannan kai ne kiblar mu abban kuma irin tsimuna nan dai inda ka aje mu baban sakiyanka dai ga su ga amu ta masu izini ka hana mu ko ana ka ne baba har an karan maraya umaga takarda a Sokoto ko ana ka ne baba al'umma ga takarda Sokoto ko ana ka ne baba
ga makiyanka nan karara su zo ka ba su kuma ba ka hana su baba alufarar madara al'umma ga takarda so kwata kowa naka ne ba mai ruwa mai ruwa al'umma ga takarda so kwata kowa naka ne in ya watsa makiyan masu hauru gobe al'umma ga takarda so kwata kowa naka ne ba kake su ba su kai wa masu gumi a ba su ci kuma su ta dumi sarki yakin daular usmani ya ga sofar karara al'umma ga takarda so kwata kowa naka ne ba kake an ce riko mahaukaci sai sarki al'umma ga takarda so kwata kowa naka ne ba nan an ce karo da gwanki sai ba kake al'umma ga takarda so kwata kowa naka ne ba so kwata kowa ya bi ka kuma ko an mai ja maka na ga wallahi ya sai walke ba a ba al'uku da kudin baiwa banki au da mu je al'umma ga takarda bakaki hau yadda kace lafiya ka dawo din tunda Allah da kai na iya sa amma a tattaki mala'iku subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah kaji sirrin goga na bakaki lafiya dai na sarki kashe ka sarki Allah samu dace amin ra'ayin ba al'umman ga ishe